أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مسلمين muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah Allah kamu yau rana ta talata a inda muke ɗaya ga watan Rabiul Awwal shine watan uku na kalandar musulunci na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1444 wanda ta yi daidai da 27 ga watan tara na shekarar miladiya 2022. Muna nan dai a kitabu tafsir na wannan littafi mai albarka sahihul Bukhari muna suratul nur sura ta 24 za mu tashi a babul awwal wato babi na farko na wannan suran wanda babin ya ginu akan wata aya ce daga alqur'ani Buhari ya gina babin akai Allah ubangi ya masa rahama. Ayar kuma ita ce walladhina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada'u aya ta 6 suratul nur ga yanda fassaran take wata doka ce daga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo ta tsakanin ma'aurata guda biyu. Allah ce wallazina yarmuna azwajahum duk mutanen da suke jifan matayensu da yin zina ko kuma musun cikin da matansu take ɗauke da shi mutum ya ce bai yadda ba wannan ba cikin shi ba ne ko kuma matan shi mazinaciya ce tana zina. Kun san wannan kalman muguwar kalma ce wanda da ana shari'ar musulunci da ina jin mutum kafin ya faɗa wa mutum ita ko mace ta faɗa wa mijinta ita ko miji ya faɗa mace matan shi ita to da gaskiya sai yayi tunani mai tsawon gaske ko kuma sama da 100 ma ya kuskure ya ce matan shi mazinaciya kawai ko ta kuskura ta ce mijinta mazinaci kawai wataƙila ta ga ko mai gida ya ga tana chatting ko suna magana a waya a ɓoye to he ya ce shegiya mazinaciya kawai mazinaciya wannan ba ƙaramar kalma ba ce ko kuma vice versa ita mace kawai ta ce wa mijinta mazinaci kawai ko don baya dawo da wuri ko don ya fita bai dawo da wuri ba ko kuma yana waya da wasu da makamantansu dai haka za ka ga zarge-zargen suna da yawa kuma wani sa'i za ka ga mutum ya yadda ya bar matan shi ta yi aiki a federal level ko kuma a state level ko a local government level ko ya yadda matan shi ta koyar ko ta yi aikin gwamnati amma kuma bai yadda waya kuma numban wani ko wani a wayanta ba ta ya za a yi haka ba zai yiwu ba dole akwai numban director ta dole akwai numban colleagues ɗinta na aiki dole akwai group da ake yi da yau za mu yi meeting gobe za mu yi meeting dole ka gani ka yadda ta yi aikin banki kuma baka yadda tana da customers masu zuwa kawo kuɗi masu zuwa abin nan ba dole za a samu communication malam dole in baka son wannan ta daina aikin ka yadda ta je ta cuɗanya da mazan wajen awa 7 ba ta gida ina fata an gane duk irin wannan a rika tunaninsu kai ka ba da dama kai ka buɗe kofa kai ka yadda ta shiga ta yi aikin saboda haka sai a yi haƙuri da abin da za a gani dole in ka ji ta tana waya da wanta ce wani abokin aikinmu ne yake neman wani fayil wani kwastoma ne ba a yi transaction ɗin kuɗin shi ba kaza ne duk irin waɗannan za su faru to Allah ubangi ya rufa mana asiri ko kuma ka gama mutum kawai ka tuhumi mutum ka ce masa kaza to amma wannan an takaita shi ne akan ma'aurata domin wancan in babu shaidu
shaidu hudu za ka yi producing za ka kawo in ka ce ma wani mazinaci ko ta mazinaciya. Shaidu hudu za ka kawo, in babu shaidu hudu da suka gansu turmi da taɓarya kana da bulala 180 a wuyanka, za a zane ka a sauke maka farali. Ina fata an gane, bulala 80 za a zabje ka, gobe ma ka sake faɗa ma wani ko ka sake faɗa ma wata. To amma wannan kazafi ne na tsakanin ma'aurata, shine ake nuna hukuncin daban ne, hukuncin daban ne. Shine Allah ce wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda suke jifan matansu da kalman sun yi zina ko kuma sun yi denying ɗin cikin da take ɗauke da shi, bi ma'ana ina ta samo shi kenan, bi ma'ana zina ta yi kenan. Walam yakul lahum shuhada'u, kuma ba su kawo shaidu ba. Kaga waɗancan in ba su yi producing shaidu guda hudu ba, in outsiders ne na waje ne wanda ba ma'aurata bane bulala 80 ne. To amma in ma'aurata ne, in suka kasa kawo shaidu guda hudun, shi miji kenan, illa anfusuhum, sai dai shi kawai, to fa shahadatu ahadihim 4 shahadatin billah, shaidan da mutum zai yi rantsuwa zai yi so hudu, ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa na ganta tana zina, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa na ganta tana zina, ya maimaita haka sau hudu. Ko kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cikin da take dauke da shi ba nawa bane, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cikin da take dauke da shi ba nawa bane. Ya faɗi haka, yayi wannan rantsuwan sau nawa? Sau hudu. 4 shahadatin billah innahu lamina sadiqin, cewa abin da ya faɗa din nan har ga Allah da gaske yake, akan gaskiya yake faɗan shi. Wal khamisata, sai ya cika na 5 din, anna la'anatallahi alaihi, tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi, la'anar Allah ta tabbata a gare shi, in kana minal kadhibina, in ƙarya yake mata. Na ganta ƙururu tana yi, in ƙarya yake Allah la'ance shi, na cikon na 5 ɗin kenan. Wannan cikin ba nawa bane, in ƙarya nake Allah la'ance shi. Ina fata an gane ko? Tunda yanzu ya rantse har ya faɗi wannan, ya rantse sau 4 ya cikita da la'anar Allah ta tabbata akan shi na 5. To yanzu wa yadra'u azhan azab, ita kuma idan tana so ta tunkuɗe wa kanta punishment ko haddi na zina shine jifa, ita ma ta rantse. In ta ki rantsewa, haddi ya hau me? Haddi ya hau kanta, dama matan aure ne, yanzu sai jifa. Amma in tana so ta tunkuɗe wa kanta wannan jifan, kisan da za a mata, sai ita ma ta rantse kamar haka. Wa yadra'u anha al'azaba, sai ta tunkuɗe wa kanta azaba da hukunci da ukubar da za a mata na jifa, shine an tashhada 4 shahadatin, ita ma ta rantse so 4, ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake mu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake mu. Ko kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cikin shi ne, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cikin shi ne. In ciki yake korewa, haka za ta maimaita sau 4 don ta tabbatar da shi. In kuma zina ne ya mata ya ce ta yi, to ta kare kanta ta hanyar rantsuwan cewa ƙarya yake yi. Idan ta yi haka sau 4, wal khamisata, cikon na 5, sai ta ce anna ghadaballahi alaiha, fushin Allah ya tabbata a kanta, in kana minas sadiqina, inda gaske yake, in gaskiya ya faɗa. Ku duba, in gaskiya ya faɗa, fushin Allah ya hau kanta, ya tabbata kanta, ya faɗa kanta. Ina fata an gane ko? Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, da ba don falalan Allah ba da rahama Allah a gare ku ba, ya kawo irin wannan, to da waɗansu an sha kashe su. Amma sai Allah ya kawo irin wannan mafitan. Wa anna Allaha tawwabun hakim, kuma Allah madaukakin sarki mai yawan karban tuba ne,
hakimun kuma mai iya hukunci da shi ya ka irin wannan hukuncin. To wannan yanda ake rantsuwan kenan. Malamai suka ce me yasa ita shi namiji aka ce la'anar Allah ta tabbata a gare shi cikon na 5, ita kuma fushin Allah ya fada kanta. Aka ce Allahu Allah, waɗansu malaman tafsiri suka ce mace ita tafi jin zafi idan ana fushi da ita. Idan ana fushi da ita, mijinta yana fushi da ita bai mata magana, sannu sannu, ina kwana, lafiya mana, kawai a wuce. Yawa mutum ya yi tafiya ma ba sallama ya dawo gida ba ma sallama, ta yi abinci ta ajiye ya ƙi kula abincin, kawai in ya dawo ya koma falo ya ɗau jarida kawai, ko ya ɗau remote kawai, duka duba kawai. Na fata ta ji zafin wannan, ta fi zafin wannan. Shi kuma namiji aka ce Allah ɗine maka, to shi ya fi masa zafi. Ka yi fushi da shi sau 1000 bai dame, to cin shi da shan shi yana wuyanka, na ruwan shi. Ta aka ce tsinanne, la'ananne, watch, wannan ya fi mai zafi. Allahu alam, waɗansu malamai sun yi hasashe shi yasa aka zaɓi wannan, Allahu alam. To Buhari ya gina wannan babin, wannan chapter akan wannan ayar ne, shi yasa na kawo ta completely cikakkiya. Ita ce aya ta 6 zuwa ta nawa? Ta 10 ma, banda ma zuwa ta 9 kawai. To bari mu je hadisin da yake da alaka, ko hadisin da yake sababin saukan wannan ayan. Imam al-Bukhari Allah ubangiji lullube shi da rahamarsa yace haddathana Ishaq, haddathana Muhammad ibn Yusuf al-Faryabi, haddathana al-Auza'i qala haddathani az-Zuhri an Sahl ibn Sa'd anna Uwaymiran, wani sahabi ne mai albarka da daraja, sunan shi Uwaymir, ina jin al-Ajlani idan ban yi kuskure ba. Wannan Uwaymir din ata Asim ibn Adiy, ya je wajen Asim dan Adiyu, shi ma sahabi ne. Wa kana sayyid bani Ajlan, kun ga al-Ajlani din kenan. Shi Asim dan Adiyu din nan yana daga cikin sarakuna da shugabannin wannan kabilar mai suna Ajlan. Fakala sai ya ce masa shi Sahalu din, a shi Uwaymir, kaifa taquluna fi rajulin wajada ma'a imra'atihi rajulan, da Allah wani irin hukunci ko mataki kuke ɗauka akan mutumin da magidancin da ya dawo ya tarar da wani tare da matan shi, ya kama su red handed kenan. Wani irin mataki kuke ɗauka, wani irin hukunci kuke ɗauka? A yaktuluhu, kashe shi kawai za a yi, in ya so a kashe shi wanda ya kisan? Bi ma'ana, in na samu irin wannan kashe mutumin zan yi kawai, in ya so a kashe ni nima daga baya? Am kaifa yasna'u, ko kuma me mutum zai yi da ya tarar da iyalin shi da wani mutum suna aikata alfasha ido da ido? Yace salli rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace don Allah ka je ka tambaya mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin wannan al'amarin. Fa'ata Asimun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai Asim din sai ya je ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faqala yace ya rasulullahi, ya manzon Allah. Fakariha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasaila, sai ya lura manzon Allah baya son yawan tambayoyi, sai ya lura da haka. Fasa'alahu Uwaymir, sai Uwaymir ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala yace masa, inna rasulallahi kariha almasaila wa abaha,
na lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsani yawan tambayoyi da tone kuma yana aibanta haka. Qala Uwaymir, shi wannan Asim ya gaya ma Uwaymir din kenan, yace na lura manzo Allah bai son tambayoyi kuma ya tsani yana abun nan, manzo Allah yana suka ga irin wannan, yana aibanta irin wannan. Yace wallahi la antahi hatta ati rasulullah. Umar yace wallahi bazan taba tsayawa a ko ina ba sai na je gaban manzon Allah da kaina nayi wannan tambaya. Aika fa za a yi fa, domin ya samu wani red handed ne da matan shi, saboda kare ta asa yayi barna, shi yasa ya nace ya aiki dan sako yace na lo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai son iri yawan tambayoyi, ya tsani haka, yayi zargi akan haka. Yace wallahi ni ba inda zan tsaya sai na je da kaina. Yace wallahi la antai hatta as'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an jalik fa jaa Uwaymir sai yaje gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala yace ya rasulullah, ya manzon Allah, damuwa ne da ni, matsala ce da ni. Rajulun, me matsayin mutum ko hukuncin mutumin da wajada ma'amra'atihi rajulan, ya tarar da wani mutum tare da matan shi suna aika ayaqtuluhu, zai kashe shi nan take ne, in ya so shi a kashe shi daga baya? Am kaifa yasna, ko me za a yi ya rasulullah, me wannan magidancin zai yi, mijin matan? Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi sai ya ce, qad anzalallahu alqur'ana fika wa fi sahibatika, Allah ma ya saukar da alqur'ani da ayoyi game da kai din nan da matanka da abin da ya faru a tsakaninku. Allah ma ya saukar da aya. Ɗazuwan can da ya zo ba a saukar da aya ba, manzo Allah yana jiran me? Revelation, yana jiran wahayi, saboda haka baya taba ba da amsa akan abin da wahayi bai saukan masa ba, domin amsan shi idan aka masa tambaya ita ce aya ta saukata mai bayani. Shi ke ƙara tabbatar mana da la yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana bisa raɗin kansa, bisa son zuciyansa, in huwa illa wahayun yuha, face idan wahayi ne ya saukan masa. Sai ce to alhamdulillah, Allah ma ya saukar da waɗansu ayoyi yanzu nan game da sha'aninka da matanka dinnan. Fa amarahuma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mula'anati, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaje ya umurce su, yace su yi mula'ana, ita ce tsinuwar. Shi ya rantse so 5 cewa lalle da gaske yake yi, ya rantse so 4 kai, na 5 ya ce la'anar Allah ta tabbata akan shi idan ƙarya yake mata. To shine mula'ana kenan, la'anar Allah. Daga nan aka samu mula'ana, ayi li'ani. Ita kuma ta zo ta ce, ta ƙaryata shi, ta rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa sau nawa? Sau 4 akan cewa lallai ƙarya yake yi. Wannan abun da yake tuhuma ta da shi ba haka bane, ƙarya yake. Na 5 fushin Allah ya tabbata a gare ta in gaskiya yake yi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai umurce su yi hakan, bima sammallahu fi kitabihi, kaman yanda Allah ya kawo al'amarin a littafinsa alqur'ani, sune ayoyin nan da muka karanta. Fala'anaha, sai yayi li'ani, ya fara yi so 5. Thumma qala, sai yace ya rasulullahi, ya manzon Allah, in habastuha faqad zalamtuha, yace idan na zauna da ita fa na zalunce ta, ban san ta kawai. Fatallaqaha, kawai sai yace ta tattara ta tafi, ya sake ta. Fakanar sunnatan, to daga ranan sai ya zamanto sunna tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk wanda wannan lamarin ya faru da matan shi. fakana sunnatan liman kana ba'dahuma fil mutala'inina, sai zamanto sunna ne ga duk al'umman da suka zo bayan su har ranar tashin kiyama, ga duk waɗanda suka yi li'ani. In aka yi li'ani automatically matan nan sun me an rabu, kuma ba a taɓa dawowa
ta hanyar aure. Ɗaya kenan. Na biyu, ɗan nan ba zai taɓa gadon wannan mutumin ba don ya yi dinayin ba ɗan shi ba ne, ba ɗan shi ba ne. To ita kuma tun da a cikinta ya fito dole ita ce uwar, za ta gaje shi, ɗan kenan. Ɗan zai gaje ta a matsayin uwar shi, ita ma za ta gaje shi a matsayin ɗanta. Amma shi ba zai gaji wannan mutumin a matsayin uban shi ba. Haka nan uban ma ba zai gaji ɗan a matsayin ɗan shi ba, sai su je can su karata. Allah ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce, idan matan ta haihu a je a duba ɗan, domin mutumin da ya kama matar shi da shi da shi an san shi, to ya manzo Allah ya ce idan aka haifi yaron a duba, unzuru ku kalli yaron da kyau, fa in ja'a bihi ashama, idan yaron ya zo baki kirin baki, sannan ad'ajal ainaini, mai bakaken idunduna kuma masu fadi idon manya ko bakake, azimal alyataini, mai manyan duwawu, yaron mai manyan duwawu haka, to nawa ne din ne, definitely na wannan mutumin ne, dan wannan mutumin ne da wannan ya ce ya kama su da ita, ya kama shi da ita. Khadallaja saqaini, mai kaurin abin nan a ƙwauri shine as-saq, mai kaurin ƙwauri haka cikakku haka, kaman damtse cikakke. To idan yaron ya fito a haka, to tabbas wannan mutumin yayi gaskiya, ba cikin shi bane. Fala ahsibu uwaimiran, yace da aka haifi yaro aka kalle shi da kyau, sai aka ga tabbas uwaimir bai faɗi maganan ƙarya ba, illa qad sadaqa alaiha, yayi gaskiya abin da ya faɗa game da ita, domin yaron ya fito exactly wancan mutumin. Yanda manzo Allah ya ce a duba waɗannan abubuwa guda hudu, haka aka duba kuma aka tarar da su yanda manzo Allah ya faɗa. Amma manzo Allah ya ce wa in ja'at bihi uhaimira, idan yaron nan jaririn nan da aka haifa ya zo jaja ɗan ja da ɗan ba jaja wur haka ba, ka annahu waharatun, jajar kaman ta yi ƙasa haka, to fala ahsibu uwaimiran illa qad kadhaba alaiha. Manzo Allah ya ce tabbas uwaimir yayi ƙarya, domin wannan kalon da wannan launin shine launin shi uwaimir mai kawo ƙaran, to dan shi ne kawai. Ta sai ya fito a sifan wancan da shi uwaimir din ya ƙara, sai ya tabbata din ba dan shi bane, faja'at bihi ala na'at, sai ya zo a bisa sifofi allati na'ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min tasdiqi uwaimirin, irin sifofin da manzo Allah ya ce idan suka bayyana to uwaimir yayi gaskiya, ba dan shi bane, kuma suka fito a haka din. To fa kana ba'du yunsabu ila ummihi, wannan yaron idan aka tashi kiran sunan shi a ce wane dan wance, ba a ce wane dan, mun san ai mutum ana danganta shi ga mahaifin shi ko, wannan dan Ibrahim ne, Hafsa bintu Ibrahim, Anas binu Ibrahim, Aliyu binu Ibrahim, idan babansu Ibrahim ne. To yanzu sai dai a kira shi, sai a ce Zaidu binu Khadija, tunda ba san uban ba, Zaidu binu Khadija. Takan wani ya ce to malam da aka gano yaron sifofinsa da komai ya ɗauki wancan, ya fito irin na wancan mutumin da aka kama shi da ita fa, me yasa to shi mutumin ba a kamo shi ba? Ya kamata a kamo shi a tuhume shi, a yi shari'a ta hana wannan, yana da right, in dai shine ya ce shi matan shi ya tuhuma, to yana da right da ce a kawo shaidu hudu, ƙarya ake mu a kawo shaidu hudu,
ko da yayi kama da shi 100%, musulunci ba zai taba karba akan dan wancan bane, sai dai a bar wa Allah. Shine a shari'ar musulunci ba a karban DNI ko DNA, shari'a ba ta karba. Wata ta zo da ciki a ce wani ne, a ce a ƙarya ne, ƙarya, to aje asibiti, aje a ɗauki DNA nasu a gwada. Aka ce an gwada, ya fito daidai da nashi. Shari'a tana rejecting wannan. Abinda shari'a ta ce shaidu hudu, ba ta karɓar duk wani abin da za a faɗa sai shaidu hudun nan, ko mutumin nan ya fito ya yi confessing cewa yes, ni ne. Shi ne al-iqrar, ya confession, ya fito ya ce shi yayi, ya yadda, ko kuma shaidu hudu su tabbatar. Shaidu hudu fa suka ce kuma kowa ya tabbatar da ce ya ga al'auran shi cikin nata turmi da taɓarya. Ina za ka nemo shaida ɗaya ya gansu aka, ka nemo shaida na biyu, ka nemo shaida na uku, ka nemo shaida na biyar, har shaida na hudu. Ka fita nan ka ce don Allah zo ka taimaka mun da wani abu, za mu shiga nan ne, don Allah ka shaida. Ya ce ina zan tafi aiki ba. Yaushe kai convincing din mutum hudu har ka je da su kuma su same su din a ina suke, da har sa su ba yi din har al'aura, a hango al'aura. Allah ya kawo wannan abu mai tsananin wahala domin kare mutunci kawai, domin kare mutunci dan bai taba ma faruwa inda shaidu hudu suka tabbar, bai ma taba faruwa ba. In kaga abin da ya faru a zamanin manzo Allah, mutum ne yake zuwa da kanshi ko ita macen ta zo da kanta ta ce ya rasulullahi na aikata haddi. Idan mace ta zo ta ce ya rasulullahi na aikata alfasha, na aikata zina, a tsayar mun da haddin Allah, ba a taba ce mata ta nemo wanda ya da ita, shari'a ya hana. Ai dan Allah ya rufa musu asiri, ba wanda ya kama su ko? To tunda ita asirinta ta tona nata, to sai a bar wancan da Allah ya rufa mai asiri. Idan kuma ta ce wani ne aka kashe ce shaidu hudu, a kashe shaidu hudu, ba a taba yadda. Ina fata an gane. Saboda haka duk wani abu shari'a ta yi rejecting din shi. Ko video aka kawo gashi nan, gashi nan, an nuna ga shaida alkali wanda ya daukan shi ɗaya ne, sannan ko ba za a taba yadda da ganin video ba, a yi video taping din shi, ba a taba yadda. Ina fata an gane ko? To kun ga yayi kama da wancan. Kun san an taba samun haka lokacin da muka karanta wani hadisi, wani sahabi da yaje Makka yace in ka je Makka akwai ɗana a gun wani kaza ka taho mun da shi Madina. Da yaje zai dauke shi yace ba ɗanka bane wancan, yace ɗana ne a jahiliya tun kafin abun nan. Manzo Allah yazo ya kalli dan, ya kalli wancan, ya tabbatar da dan na wancan ne. Amma wannan tunda aure ya hada su, manzo Allah yace na wannan ne. Alwaladu lil firash, aure ya hada su. Kwanciyan gado idan ya hada mutum da mace, gadon aure, to duk abin da ta haifa ko da ba cikin ta bane tace nashi ne, tunda kwanciyan gado ya hada su na aure, wannan dan ya tabbata. Ko da outsider ya yi claiming yace nashi ne, ba a taba yadda. Saboda da ana danganta shi ga wanda gadon aure ya hada mace da shi ne, ba a danganta shi ga wanda gadon aure bai hada su ba. Wannan shine. Allah ubangi ya rufa bana asiri. Babi na biyu, wal khamisatu, rantsuwa ta biyar, yawa ga shi mijin kenan, yace anna la'anatallahi alaihi, lallai la'anar Allah da tsinuwar Allah ta tabbata akan shi in kana minal kadhibin, in ƙarya yake mata na cewa bai ganta tana zina ƙarara ba, in ƙarya yake mata cewa wannan cikin nashi ne. Game da wannan ayar, hadisin dai aka daɗa maimaitawa, a inda Imamul Bukhari Allah masa rahama yace حدثني سليمان بن داود أبو الربيع حدثنا فليح عن الزهري عن سهل بن سعد أن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. سهل بن سعد
yace wani mutum ya je wajen manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi faqala sai yace ya rasulullahi ya manzon Allah ara'aita rajulan yanzu shin baka ganin idan wani mutum ra'a ma'amra'atihi rajulan yaga wani mutum tare da matan shi suna aikatawa a aikace ayaktuluhu zai kashe wannan mutumin ne in ya so shi a kashe shi daga baya fataktulunahu ku kashe shi daga baya am kaifa yaf'alu koya zai yi ne fa anzalallahu fihi ma sai Allah ya saukar game da hukuncin su ma dhukira fil qur'ani min at-tala'uni wadannan ayoyin da muka karanta na li'ani ta dalilin su ne Allah ya saukar da su fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah sallallahu ya faɗa masa a matsayin amsan fatawan da ya tambaya yace qad qudiya fika wa fi imra'atika ai Allah ya yanke hukunci ma akanka da matanka Allah already ya saukar da ayoyi sun yanke hukunci fa qala sai yace fatala'ana sai suka yi li'ani suka yi irin wancan tsinuwar wa ana shahidun ina nan a halarci a gaban manzon Allah inji Sahalu dan Sa'adu fa faraqaha sai ya rabu da ita shi Uwaimir fa kanat sunnatan to daga ranan sai ya zamanto wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tabbatacciya ga duk ma'auratan da wannan abun ya faru da su idan aka yi an yufarraqa bainal mutala'inaini sai a raba tsakanin waɗannan da suka yi rantsuwan wa kanat hamilan a lokacin tana ɗauke da ciki ne wa kanat hamilan fa ankara hamlaha yazo yayi yaki wannan cikin wa kana ibnuha yud'a ilaiha sai ya zamanto ana danganta ɗanta zuwa gare ta kawai ba a ce ɗan Uwaimir wani ɗan Uwaimir sai dai a ce wani ɗan wance thumma jarati sunnatu fil mirathi sannan sunna kuma ta tabbatar da ɓangaren gado an yarithaha shi ɗan zai gaji uwar shi wa taritha minhu ma faradallahu laha ta gaji ita ma daga ɗanta za su yi gado da ita da ɗanta ina fata an gane ko babi na uku wa yadra'u anha al'azaba sai ya tunkuɗe mata azaba sai ita ta tunkuɗe wa kanta azaba ita ma in ta rantse ita ma so hudu akan cewa lalle ƙarya ne cikin shi ne ko bai ganta tana zina ba na biyar din fushin Allah ya tabbata a kanta in ta rantse to yanzu ta kare kanta daga hukunci na hard punishment da za a mata amma idan ta to bismillah ya rantse ke ki rantse tace ni gaskiya ba zan rantse ba gaskiya ba zan rantse ba ai dole ki rantse ta kike meme to lallai rashin rantsuwan ya tabbatar da cewa lallai ta yi wannan aikan sai a mata hukunci amma yanzu dalilin da yasa ba za a mata hukunci ba don ta rantse yanzu an barwa menene hukuncin zuwa kotun Allah gobe kiyama an bar shi can dan adam yanzu an ɗaukaka kes din yafi karfin kotun dan adam yanzu an bar ta rantse ya rantse sai a barwa Allah hukunci gobe kiyama ina fata an gane ko amma in bata rantse ba shikenan ta tabbata ina fata an gane kaga yi ina jin an taba samun wani ko senator ne ko kuma wani dan house of rep a Najeriya ana rantsuwa da Qur'ani za a rantsar da su ya dan bace yace fi bai da alwala ba zai taba Qur'ani ba haka akai dan abun haka dai aka nace to kaga ya dan yi gaskiya kenan tunda ya san zai taba duk yanda aka yi sai ya taba bil haqqi da gaskiya to ina jin wannan abubuwa sun faru so biyu ina lura ni na manta na ina ne yace shi bai da alwala a lokacin ba zai iya rataye Qur'ani ba Allah ubangi ya rufa mana asiri to amma
idan mutumin ya daɗa dawowa fa ya ce tsakani da Allah ɗan shi ne ya ne ta wata manufa kawai amma ɗan shi ne ya dawo ya warware rantsuwan da ya yi to yanzu za a masa bulalan kazafin da ya mata yana nan a wuyan shi sai a ci gaba kuma yanzu ɗan shi ne zai gaje shi za a rika kiran ɗan da sunan shi za a rika kiran ɗan da sunan shi ina fata an gane ko wannan shi ne Allah ban ya rufa mana asiri to ina jin sai mu hadisin ne fa dai kuma za a maimaita a nan ko mu yi shi bari mu yi shi kawai idan ta rantse ta tunkuɗe wa kanta mai hukunci da zai hau kanta na jifa idan ko ba ta rantse ba hukunci ya hau kanta imamul bukhari ya ce Allah masa rahama حدثنا محمد بن بشار حدثنا ابن أبي عدي عن هشام بن حسان عن إكرمة عن ابن عباس أن هلال بن أمية للي هلال بن أمية وني حديثي ندبان وني كيس ندبان قذف امرأته عند النبي صلى الله عليه وسلم ياي ما تنشي قذفي أقبان منزون الله صلى الله عليه وسلم بشريك بن سحماء da wani mutum mai suna Shariku dan Sahama'u Shariku ɗan Sahama'u ya ce mata mazinaciya kawai a gaban manzon Allah sai manzon Allah ya ce faƙalar annabi ya ce albayyinatu ko ka kawo shaida au haddun fi zaharika ko haddi bulala 80 ya hau wuyanka yanzu ka ce mata mazinaciya ko shaida ko bulala 80 ya hau kanka faƙala ya rasulallah idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan yantaliqu yaltamisu bayyina yanzu mutum ya shigo gida ya zo ɗakin shi ya tarar da wani akan matan shi ya rasulullah zai gudu waje ne ya je ya nemo shaidu yaushe zai fita waje ya nemo har shaidu 4 su zo su shaida faja'ala yaqul manzo Allah ya ce oho dai ko shaidu ko bulala 80 ya hau kanka kawai wannan kalman ta mazinaciya ba zai fada a banza ba ya rasulullah ba zai yi ba yaushe mutum zai gansu ya gudu ya nemo shaidu ya ce manzo Allah ce kai ko shaidu ko bulala fa an gama magana kawai faja'ala annabi manzo Allah ya tamaimaitawa faqala hilalu sai hilalu yace wallazi ba'asaka bil haqqi ya rasulullahi na rantse da Allahn da ya aiko ka da gaskiya da annabci inni la sadiqun wallahi tallahi da gaske nike ya rasulullah ba ƙarya nike mata ba wala yunzilanna Allahu ma yub'i'u zahri min al-hadd na tabbata Allah sai ya saukar da wata aya wanda za ta tabbatar da gaskiya na faqala hila fa nazala jibrilu ba a dade ba sai jibrilu ya saukar da aya walladhina yarmuna azwajahum duk waɗanda suke jifan matayensu suke musu kazafi wancan ayar kenan faqara hatta balagha in kana min as-sadiqina fansarafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam da waɗannan ayoyin suka sauka wa manzo Allah sai manzo Allah ya tafi fa arsala ilaiha ya tura a kirawo matan faja'a hilalun fashahida da matan ta zo sai hilalu ya zo yayi wannan rantsuwan guda 4 ya ciki ta na 5 wan nabiyyu yaqulu shi annabi yana cewa inna allaha ya'lamu lallai Allah shine mafi ya san cewa lallai ɗayan ku makaryaci ne fa hal minkum ma min ta'ibin shin akwai mai tuba daga cikin ku ya rantse
akan haka ne ya ganta tana zina, ita kuma ta rantse akan ce ƙarya yake mata. Manzo Allah ce kai Allah fa ya san cewa lalle tabbas cikin ku akwai makaryaci, kawai abinda nake so akwai mai tuba daga cikin ku ya ji tsoron Allah ya tuba, kada ya dauki wannan rantsuwan ya tafi da ita. Summa qama sai ta tashi fa shahidat falamma kana min al-khamisati, yayin da tazo kan na biyar din ta rantse so hudu, yayin da tazo ciki ta na biyar din cewa fushin Allah tabbata a gare ta, kafin ta ciki ta na biyar din sai aka tsaye da ita kace ke wance karki ciki ta na biyar din nan fa in kin san ƙarya kike fa, kada ki yadda ki ciki ta na biyar din nan, waqifuha ku dakatar da ita. Wa qalu innaha mujiba, in kin fada fato wajibi ya hau kanki fa. Qala ibnu abbas fatalakka'at, sai ta dan inda wa nakasat tai shiru, hatta zananna har muka yi zaton za ta ƙaryata kanta ne, za ta janye daga rantsuwan. Thumma qala, sai ta ce la afdahu qaumi, wala bazan kunyanta mutane na ba, bazan kunyanta family na ba, bazan kunyata mutanen gidanmu ba, sa'iral yaumi, a yau. Famada, sai ta ci gaba kawai, wanda yake nuna ce ita karta kunyatar da gidansu da al'ummanta kawai. Ita ci gaba, da ta dan jaburki, ta dan inda haka, ci kai bazan kunyata gidanmu da jama'ata ba, ita rantsin kawai. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أبصروها فإن جاءت به أقهل العينين، kuje idan ta haihu ku duba yaron da kyau, idan ya zo mai baƙaƙen ido kirin masu faɗi, sabigal ilyataini mai manyan duwawu, khadallajas saƙaini mai kaurin abin nan ƙafa ƙauri nan kenan a cike haka, ba siraran ƙauri ba. To fa huwa li sharikin, na wancan da Hilalu din yake tuhuma ne, dan shi ne, nasar shariku bin samha. Faja'at bihi kadhalika, da tayi wai dan yaron yazo sak yanda manzo Allah ya sifanta shi, ya tabbata dan wancan mutumin ne da wannan da yake tuhuma ya gansu tare. فقال النبي صلى الله عليه وسلم سأنبي لولا ما مضى من كتاب الله لكان لي ولها شأن، da ba don alqur'ani ne hukunci ba wallahi da matan nan na jefe ta inji annabi, amma tunda ta rantse ya rantse, dan adam yanzu bai da wani hukunci da zai dauka, sai aka bar wa Allah. Annabi ce da ba don ta rantsen nan ba, ta ciki ta na biyar din, da ta ga yanda nayi da ita, amma tunda ta rantse magana ta kare. Sai wannan layi biyu da suka rage, babi na hudu, wal khamisata na biyar, anna ghadaballahi alaiha, ko fushin Allah ya tabbata akanta in kana minas sadiqin. mun ciki ta ayoyi na taran kenan. Imam al-Bukhari Allah ubangi ya rahama masa yace haddathani مقدم بن محمد بن يحيى حدثني عمي القاسم ابن يحيى عن عبيد الله وقد سمع منه عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا عبد الله بن عمر يتي وني متن رمى امرأته ياجي فيما تنسى يا متى قذفي فانتفى من ولدها ya kore ɗanta da take ɗauke da shi cewa ba nashi bane. Wannan abun ya faru fi zamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amara bihima, annabi ya umurni da su din, fatala'ana suka yi li'ani, kama qala Allah, kamar yanda Allah ya saukar a Qur'ani. Thumma qada bil waladi lil mar'ati, manzo Allah yanke hukunci cewa to dan yanzu na matan ne, ba ruwan mijin da ita da dan tunda ya rantse. Wa farraqa bainal mutala'inin, kuma aka raba tsakaninsu. Wannan shine abin da ya shafi waɗannan ayoyin nan da muka karanta a yau, yanda ake li'ani kenan. Da fatan Allah ubangiji ya tsare
ya rufa mana asiri. Allah ubangiji ya samu gama da duniya lafiya. Wannan za mu tashi shi kuma a wani babi na daban na kagin da aka yi wa na Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yanda Allah ya zo ya barrantar da ita, ya wanke ta daga sammai 7. Wani abun da ya sauƙaƙa kenan. Allah ubangiji ya mana albarka, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya yi mana fitinu da bala'ai da hauhawan kaya da farashinsu, Allah saukar mana da rahama, Allah ba mu damina mai albarka, Allah ubangiji ya shirye shugabanninmu, ya musu kyakkyawan jagora, Allah ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma amin.